hoton fuskar ka. Akwai kwalli na yi diresin na sa tozali domin ka na yau sanyawa. Da ni da kai zaren kalar yadin ne, tashi mu je mu zagaya birane, a zahiri da baɗini hakan ne. Zama yan gayo, akwai relation to me and you, da mun wuce sai a ce gayo, kun haɗa sauran